da sabulu. Allah ya saka da alkhairi. Sabulu na ɗaya daga cikin abubuwan da suke masu tsarki ne ko shakka babu. Ina fata an gane? To sai dai ruwan da ake so kai wankan janaba suna kiransa alma'ul mutlaq, ruwa saki ba kaidi. Sabulu yana da kumfa, kai ka sani. Akwai yiwuwar wannan kumfa ta jirkita wa wannan ruwan fuska, kuma abubuwa uku idan suka faru ga ruwa kan cire ma ruwa ƙarfin tsarkakewa. Launi shine kala ko shaƙa da menene kuma ɗanɗano. Tare da hadisin da ya zo bai inganta ba, amma Shafi'i ina cewa al'amalu alai inda al-fuqaha, cewa abubuwa uku suke canza ma ruwa wato tsohoriya ɗinsa. Da haka ni tare da akwai masu fatawar kana isa sabulu, na fi son ka bar shi ruwa tunda ai ba ka rasa shi ba ne, ka yi wankan janaban ka tsaf yadda annabi ya zo mana da shi. Ba mu ji an ce sabulu ba za ka haƙura da wannan ba? Sabulu in ka ƙare kuma ka yi na tsafta mana, ba shi kenan ba? da Allah a haƙura da wannan. Allah ya samu dace. Tambaya ta biyu ce Allah ta'ala ya saka wa mana da alkhairi, ya kara masa lafiya da nisan kwana. Shin malam wankan janaba ɗaya yake da wankan juma'a da idi? Wankan janaba dukkanin wankoki inda akwai jami'in wanka da Hausa. Duk wanka da ake yi samfurin su ɗaya ne. Yadda za ka yi na jaba shi za ka yi na idi da na juma'a. Ban san wani bayani da ya ce da bambanci tsakaninsu ba. La'alam. Illa iyaka dole ka san bambanci domin ainihin na juma'a ai kaga ba maganan wanke kazanta da ke inda ke da bambancin kenan kawai. Amma wanka ne za ka yi da niyyar cewa wannan wanka ina yin sa ne saboda ibadar zuwa juma'a a irin fasalin da ake da shi. Ka zuba ruwa a kanka ka kwangare. Idan kuma kai niyyar wankan juma'a ne ka kwarara ruwa, yau janaba ma ya halatta kai ballantana juma'a. Wankan haila da na jinin biki da na janaba dole ka ce akwai abin da zai bambanta shi ta wata fuska da na idar juma'a, saboda abin da na faɗa nan ba wani dalili ba ne. Na fata an gane ko? Saboda haka in ruwa ka kwarara makanka yayi, in ka bashi samfurin na ainihin janaba yayi, illa ya ka kudurta ba ɗaya suke ba saboda ba maganan kazanta a wannan wuri da sauransu. Sai dai ga wata tambaya, ai kun ji amsan nan ko? Idan mutum yana da janaba bai samu ya wanke janaban nan ba, kuma sai sallar juma'a ta riske shi, kuma zai wanka je juma'a, yana da halaye nawa ne nan? Yana da halaye uku ne. Akwai abin da zai yi ya sami lada 20, akwai abin da zai sami lada 11, akwai abin da zai sami lada 1 kawai. Idan ya ce tun da yake haka ne, ga janaba dama ban wanke ba, sannan ga juma'a kowanne zan keɓe shi da bokitin shi, nan lada 20 ne, saboda man ja'a bil hasanati falahu 10. Janaba ya keɓe mata bokitinta, to nan in kana da lawan ruwan ba, in ba ruwan fa, to sai ka je ga hali na biyu. Na farko dai za ka yi kowanne ka keɓe masa, akwai ruwa a yalwace, kowanne lada 10 saboda wancan aya ɗin. Na biyu, to anan kuma sai ka fara yin na juma'a sannan ka fara yin na abin nan. Na biyu suka ce sai ka ɗauki wanda ya fi muhimmanci kawai, ko kuma na biyu ka zo da bokiti ɗaya, an gane? Ka yi niyyar su duka biyu a samfuri ɗaya, ka yi niyyar wankan juma'a ka kuma yi niyyar wankan janaba, amma practically na janaba kake don tafi girma a nan wurin, kana da lada 11. kun san dalili? Wancan lada 10, wannan kuma wanda ya niyyar aikin kirki bai yi ba lada 1, ka samu 11 kenan. Kun gane fikihun? Na uka ce kai a bar wankan juma'ar tunda in ne Allah ma ta isa kawai, ka takaito akan janaba lada 10 kawai.
wannan fatawa ce tafi da Imam Al-Albani ya bayar da ita, kuma yani fatawa ce mai karfin gaske. Ƙarin haske ne kan tambayar da aka yi, ba asalin tambayar an riga an ba da amsa kanta, wallahu alam. Mu je ga tambaya ta gaba. Allah ya saka da alkhairi. Wa iyyakum. Abuwa ya ce Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam na saurari wata lecture da ka gabatar, a ciki malam ya magana akan sahabi mai suna Addas, cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki dan itace ya sa a baki sai ya ambaci sunan Allah, sai wannan sahabi yake ce masa mu a nan yankin ba a ambata sunan Allah. Ya ce malam tambaya ta anan shi ne ko ita ce, shin wannan Addas ɗin a lokacin da ya musulunta ne ko kuma yana mai yahudi ne? Allah ya saka da alkhairi ya ƙara lafiya. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya koro kisar wannan mutumin daga cikin rubuce-rubucen shi. Abin da ya faru a farkon da'awa a Makka, kun san an wahala sosai. To dab da Annabi zai hijira zuwa Makka, afwan zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, sai ya bar garin Makka ya tafi gabas da Makka, Taif. Kusan Taif kamar ka ce daga Kano zuwa Kura ne, ba nisa bane, amma gabas take da Makka. Shi yasa 'yan Taif in suna sallah su kuma yamma suke kallowa. To suna gabas da Makka, ina za su kalla? Sai su juya nan misali, saboda ai mu Ka'aba muke fuskantar ta. To da ya je Taif don ya yadda sako, suka yi tawaye, ba su amince da shi ba, suka yi ma aika-aika har suka hada shi da yara marasa mutunci zaune gari, suka jefe shi da dutse. Annabin Allah, Allahu akbar, dan ka san hanya ce mai kaya, kai haƙuri, ka ce za ka bi Allah, kar ka yi tsammanin za ka zauna lafiya, don ko ba komai shaɗan zai fi sanya maka ƙahon zuƙa, ka san da wannan, saboda yaƙi ne fafar. Allah ka taimake mu akan haka. Ta haka mutanen nan suka abin nan, Annabi ya bar garin. Mala'ika wanda ke ɗauke da duwatsu ya ce, ya Rasulallah, anal malakul muwakkalu bil jibal, ni ne mala'ikan da aka bani duwatsu, ka bani umarni in rikito da duwatsu a kansu a halaka su. Sai ce la, ni dai ina roƙo Allah ya fitar da wata jama'a cikin tsatsansu da su imani da Allah. Ba su sani ba ne. Shi ne bilmu'minina ra'ufun rahim. Na ɗauko muku tarihi ne a taƙaice kafin ita amsar. Saraka a lokacin da zai koma Makka a wannan hali, sai ya zauna a gindin abinda suke kira an-nakhla, wata bishiya. Yana rabbi inni lima anzalta ilay min khairin faqir. Ya zauna kenan sai ga wasu mutane guda biyu, Utba da Utayba. Mutanen Makka ne sun zo kewayen gonansu. Kama ce mutum daga Kano ya je karfi kewayen gona, ina nisa Kano da karfi, ko zuwa Gundawa misali. Haka ai kusa da gari ne. To da sai suka hango suka ce, hada Muhammad ibn Abdullah, ga mutum mai da'awar annabcin nan, kaji da'awar annabci. To a wurin ne shi wannan mutumin da kake magana yaron su ne, sunan shi Addas, amma ba Yahude bane, yana kan addinin Kiristanci ne, Christianity. Sai suka ce da shi, kai ɗauki wannan, la'alla ko inabi ko dai ɗan ice, bana tuna kowanne ne, je ka bashi. Wai su tausayi ne, shi ne ke cikin ni'imar Allah. Domin a lokacin nema da ya tashi yana sallah, sai aljannu suka ji karatu, suka ce, kai inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina mai. A wannan lokacin ne. To da shi Addas ya kai mai wannan dan icen, ya ce waɗancan mutane suka ce na kawo maka, zai ci sai ce bismillah, sai ce la a taƙoluha, ai mutanen wannan yankin ba sa faɗin wannan. Sai ce, sai annabi ce da shi, kai waye? Ya ce sunana Addas. Me addinin ka? Ya ce Nasrani. Ya ce shi Kirista ne. Daga wani gari? Sai ce daga Nainawa. Nainawa ba ma yankin Makka ba ne.
Nainawa ita suke kira Nineveh. In ka karanta history akwai abin da suke kira old history. Nineveh da irin su Assyria da irin su yankin Mesopotamia misali. To shi mutumin Nainawa ne. Sai annabi ce da shi Nainawa garin annabin Allah Yunus. Sai mutum ya ce ina kasan shi? Ya ce huwa nabiyyun wa ana nabi. Ai annabin Allah ne. Ni ma annabin Allah ne. To wannan sai ya ba Addas mamaki ta ina har ma ya san labarin shi. To ni iya sani na ban da labari idan Addas ya faɗi kalmar shahada. Wasu sun ce ƙwarai ya musulunta, Allahu alam. To sai waɗancan iyayen gidana suka ce kai me kake gun mutumin nan mun ce ka sai suka faɗi sai dawo sai ce da su ai wannan mutumin da kuke gani babu wata halittar Allah cikin mutane da ya kai shi matsayi a gaban Allah a duniya yau irin shi. Ya bani labarin da in ba annabin da ake mai ba wanda isa sani nainawa. Suka ce kai rabu da shi dinuka khairun min dinihi. Bature ya ce prejudice dies hard. Prejudice dies hard. Mugunta saurin wa'alan mutuwa take a zuci. Kaji fa? Ai addinin kafin ya rabu da shi kawai. Wannan shine iyani sanin game labarin Addas. Ya musulunta? Domin su Allahu alam. Amma kamar siyakin Ibn al-Qayyim na nuna kamar ya musulunta. Kulura kamar. Dalili saboda ga abin da ya faɗa. Ya ce ba wanda ya kai shi matsayi a ban ƙasa in ba shi ba. To wannan adireshin imani ne ai. Ko kuwa? Kena yadda ne ai. Domin inda zai mutu a lokacin tsab zama mai sallah. Wannan shine abin da na sani game da Addas, sunan shi Addas amma Kirista ne ba Nasare. Wallahu a'lam. Sun gama karatu suna neman addu'a sai waɗanda suke neman aiki su ba suna neman addu'a Allah ta'ala ya saka da alkai. Ya Allah, ya Rabb, ya Rabb. Allah muna roƙonka cikin rahamanka da baiwanka da iyawanka. Allah kai ke bayarwa. Waɗanda ƴaƴanmu ne, na bayanmu ne, waɗanda sun samu daman karatun ya Allah. Suna neman aiki, ya Allah ka hore musu. Ka ba su ikon aiki da za su riƙe kansu su kuma taimaka ma iyaye da suka wahala da su. Ya Allah. In kuma Allah ya ba ku aikin ku tausaya ma iyayenku sun yi wahala da ku sun haife ku sun ɗauki nauyi sun yi kaza kada ku yi abin da bai kamata ba. Ina roƙon Allah cikin ramasa Allah ka ba su aiki mai alkhairi mai cike da wato fa'idan da za a ce madalla da wannan aiki kuma in Allah ya ba ku tsare amanar aiki saboda akan ci amanar aiki yau. Misali ka je ofis karfe 11 misali nake madadin karfe 8 kana ma gwamnati kwangin awa 3 sannan wata na yi ka fi kowa da ma baka ga alat ba. Wannan zalunci ne. Ka tafi a makare ka tashi da wuri sannan in akwai ma inda ake sa hannu ka ce da Allah ka sa hannu ka ce na zo ka sake ka'inci a karo na biyu misali to wannan baya halatta. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da wannan. Kuma na sha faɗa dama duk gwamnati ta samar da aiki akwai abin da muke kira the 10 political agenda, abubuwa guda 10 da duk gwamnati sai ta samar. Wannan sha faɗin wannan magana: tsaro, abinci, ilimi, aikin yi, lafiya, ruwan sha, wutar lantarki, hanya mai kyau, mahalli da kuma kawar da shara, sannan kuma da amana. Tilka asharatun kamila. Inda su duk wanda kake ce wa zan zaɓa ka gwada shi da guda 10 nan kuma ku zaunar da su ku rubuta MOU, Memorandum of Understanding. Me za ka yi mana? To ba mu da wannan mu kawai da an zo yiwu an ɗan yayyafi za ce Allahu akbar tsayawa ne an yayyafi. To sai mun cire wannan kwaɗayi ɗin ci ba mu da kuɗinka, hold your money. Me za ka yi mana? Muna da list na yara sun ƙara makaranta, aiki muke so. Muna da yara 'ya'yan baiwa da ke bukatar scholarship su je waje su ƙaro karatu. Me za ka yi mana? Amma sai ka iske ma'aikatu masu tsoka an keɓe mai 'ya'yan wasu masu kwalliya idanu.
yaro ya kare da qualification din ba ta tashi. Akwai yaron da jarraba bai ma iya ba amma an rike masa ainihin offer ya kare je ya ta badan badama da sauransu. Wannan rashin adalci ne. Allah ka kyauta, to da ka yara ina muku da ta alkhairi, Allah ya kara muku albarka, ya kara muku hazaka, ya sa aikin da za ku ya zama alkhairi ga addininku, ga iyayenku, gidanmu, ƙasarmu, jiharmu, ya zama kuma dalilin aljanna gare mu gaba daya. Akwai ta tambayar kuma? Khalas. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم. أنا مسلم وبعلم